Mai girma shugaban hukumar Hizba ta jihar Kano wato Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa kenan a yayin da ake raka shi zuwa ofishinsa da ya yi murabus biyo bayan wasu kalamai da gwamnan jihar ya yi wato Abba Kabir Yusuf. Kamar yadda kuke gani nan dai kwamandojin Hizba ne da kuma jami'an gwamnati suke yin kabbara domin tarbar shehin malamin kuma shugaban rundunar Hizba ta jihar Kano Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, inda har shehin malamin ya yi hira da manema labarai har ma yake tabbatar musu da cewar ya ba wa dukkanin masu aikata baɗala a jihar Kano wa'adin sati 2 da su gaggauta tuba ko kuma su fice su bar jihar Kano. Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi waɗannan kalaman ne a lokacin da yake ganawa da manema labarai a wannan rana da yake komawa bakin aiki bayan ajiye aiki da ya yi. An dai yi nasarar sulhunta Malam Aminu Ibrahim Daurawa ne ta hanyar wasu manyan mutane a arewacin Najeriya, kama daga manyan 'yan siyasa da kuma malaman addini waɗanda suka rinƙa shige da fice wajen ganin cewa lallai wannan kujerar babu wanda ya cancanta ya zauna a kanta face shi malam ɗin. Mutane da yawa kuma suna ganin cewar daman can mutanen da suke ɗaurewa 'yan luwaɗi da maɗigo ne gindi, suke so su ga lallai sun ture shi shehin malamin daga kan wannan kujerar, duba da yace ya hana 'yan luwaɗi da maɗigo sakat a jihar Kano da ma 'yan TikTok da duk wani mai ƙaramin iskanci da mai aikata baɗala. A da kafin ya dawo lokacin da ya bar wannan muƙami nashi, an ga dai yacce suka rinƙa cin karensu babu babbaka. To bayan da aka kafa gwamnati ne kuma aka dawo da shi, ya zo da zafin shi domin ganin ya tsaftace jihar Kano. To akwai waɗansu waɗanda suke da ɗaurin gindi tun daga Majalisar Ɗinkin Duniya da ma Hukumar Kare Haƙƙin ɗan Adam, wanda ta taso mai girma gwamna a gaba, inda aka yi barazanar ƙin ba ma jihar Kano wasu rancen kuɗi ko kuma girmama ta ko kuma yi mata wata alfarma muddin ba a tsige Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ba, saboda shi yana takurawa waɗanda suke yin luwaɗi da maɗigo da sauran mummunan ayyuka a jihar Kano. To kamar dai yadda kuka ji kuka gani, mai girma gwamna ya dawo a fusace, inda ya ɗan yi wasu kalamai da suka ɗan ja hankalin al'umma har ma suka ɓata ran shehin malamin, wanda har yake cewa kalaman mai girma gwamna sun kashe masa gwiwa, har ma ya ce ya haƙura da wannan aiki. To sai dai malamai masu hangen nesa da kuma manya a arewa suka ga cewa muddin fa idan malam ya ajiye wannan aiki, to haƙar waɗannan mutane za ta cimma ruwa. Don haka ba a isa a kashe wa malam gwiwa ba, don haka malam ya dawo ya ci gaba da aikinsa na tsaftace jihar Kano tare da matsa lamba a kan waɗannan masu aikata wannan mummunan aiki na alkaba'iri da kuma su waɗannan yara 'yan TikTok ɗin. To shi ne aka shiga tsakani, inda aka lallashi shi mai girma shugaban hukumar Hizba to Sheikh Malam Aminu Daurawa, inda tuni ya ce ya aminta kuma ya yi haƙuri, ya yafe zai dawo ya ci gaba da aikin Allah a ƙarƙashin wannan hukuma ta Hizba, wanda hakan ba ƙaramin yi wa al'umma daɗi ya yi ba. Kuma shi mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da yake mutum ne mai hangen nesa kuma mai yin abin da al'umma suke so ba wai abin da waɗansu suke so ba, inda tuni bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ansar shi malamin hannu bibbiyu, sannan kuma ya yarda cewa ya koma bakin aikin shi tunda al'umma yake yi wa aiki. Jihar Kano jiha ce ta addinin musulunci kuma gari ne na musulmai. Mu dai babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ka ɗaga jihar Kano, ka ɗaukaka al'ummar jihar Kano da jihar Kano. Ubangiji Allah ka ɗaga arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Ubangiji Allah ka haɗa kawunanmu. Ku sha kallo lafiya. Nan dai yanzu malam zai fito daga cikin wannan mota, a sha kallo lafiya.
To kamar yadda kuke gani nan dai shehin malamin ne ya fito daga cikin mota inda yake gaisawa da waɗansu jami'an gwamnati ga su nan sanye da jar hula tare kuma da kwamandojin wannan runduna ta Hisba kamar yadda kuke gani ga su nan ga kuma manema labarai da 'yan jarida nan na ta ɗaukar rahoto inda abun ya yi wa malam farin ciki sosai yadda ya ga tsantsar ƙauna daga al'umma daga sassa daban-daban na jihar Kano da ma al'umma waɗanda suka nuna damuwarsu dangane da murabus ɗin da ya yi daga ko'ina a cikin sassan ƙasar tamu Najeriya har ma da maƙwabta irin su jamhuriyar Nijar da ma dukkanin sauran ƙasashe da ke kishin addinin Musulunci da kuma kishin yaren Hausa. Kamar yadda kuke gani nan da ƙyar dai aka samu ana ta yaya za a yi a ga an kare malam ya isa ofis ɗin shi domin fara aiki a wannan hukuma. Wani abu da ya yi wa al'umma farin ciki shi ne yadda malamin ya nuna babu sani babu sabo a kan duk wani ko kuma wata da aka ƙara kamawa sun aikata baɗala ko kuma suna yin wasu abubuwa waɗanda suka saɓa da addini da al'adar malam Bahaushe. Inda malamin a hirarsa da manema labarai ya ce in Allah ya yarda ya ba ma dukkanin waɗansu masu aikata baɗala a jihar Kano ya ba su mako 2 da su gaggauta ficewa daga cikin jihar Kano ko kuma su tuba su zo a tafi tare da su a wannan hukuma ta Hisba da ma jihar Kano baki ɗaya. Kuma wannan hukuma tana maraba da duk wanda ya ce zai tuba ya bi hanyar Allah, wannan hukuma za ta yi na'am da shi kuma za a ci gaba da tafiya da shi. Mu dai fatan mu a nan Ubangiji Allah ka taimaki addinin Allah, ka taimaki addinin Musulunci, ka taimaki jihar mu jihar Kano, ka ɗaga ta ka ɗaukaka ta, ka kare mu daga dukkanin sharri amin summa amin. Sannan kar a manta fa idan wannan shine karo na farko da a danna mana subscribe domin samun bidiyoyin mu, sannan a danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗora. Sannan idan da shawarwari ko ƙorafi a yi mana shi a ƙarƙashin comment section, in Allah yadda za mu mayar da amsa kuma za mu gyara shi ne. Kuma a ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Fresh Arewa da kuma muryar Arewa kamar yadda kuke gani. Nan dai malam ne zai je ofis sannan kuma yana gyara dressing ɗin al'ummar shi. Tabbas malam mutum ne mai kula kuma mutum ne mai nuna kulawa da abokanan aikin shi. Mu dai fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ka taimaki al'ummar Annabi, ka taimaki ƙasar mu Najeriya, ka kuma kare mu daga dukkanin sharri. Ubangiji yankunan da ake fama da sace-sace da rashin zaman lafiya a arewacin Najeriya, Ubangiji ka kawo musu sauƙi. Mu kuma yankin mu da muke zaune lafiya, Ubangiji Allah ka ƙara mana lafiya amin summa amin.